burin masoyin annabi ya kasance a aljanna tare da manzon Allah. Burin masoyin manzon Allah ya kasance a aljanna tare da manzon Allah. Sai kuma nake cewa a taron nan Allah ya sa babu dan wuta. Kuna ina masoya manzon Allah? Na samari masoya annabi Muhammad, na 'yan mata da mata masoya annabi Muhammad. Muhammadu Rasulallah, Muhammadu Rasulallah, Muhammadu Rasulallah. Imani da kai dole, imani da kai dole. Allah yana cewa in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Wannan ayar da ita zai shimfiɗa zan dawo. Bismillahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Magana ce zan yi a takaice amma mai simfi biyar. Ta farko an ce bayani zabar da mutane akan son annabi Muhammad. Da na waiwaya sai na ga namiji ɗaya mata biyu. Ka san shi dama namiji matsayin mata biyu yake ko a shaida. In namiji ɗaya ya zo ya yi magana to in mace za ta yi sai an kawo mata biyu kafin abinda duk suka faɗa ya yi daidai da me da nashi. Namijin da na gani wani mutum ne amma ba kamar mutane ba, domin Allah ya yi mishi zaɓin da ba irin naka ba, kuma abokin manzon Allah ne. Ya zauna da manzon Allah a Makka, ya zauna da manzon Allah a Madina, ya abokanci manzon Allah a Makka, ya abokanci manzon Allah a Madina. Sun yi tafiya tare da manzon Allah a Makka, sun yi tafiya tare da manzon Allah a Madina, sun ci abinci tare da manzon Allah a Makka, sun ci abinci tare da manzon Allah a Madina. Duk yaƙoƙan da aka yi a Makka tare da shi, duk yaƙoƙan da aka yi a Madina tare da shi, duk abin da aka samu a musulunci tare da shi. Bal shi ne maƙwabcin manzon Allah a Rauda, shi ne maƙwabcin manzon Allah a kabari. In har Allah zai fara ta da annabi gobe, to shi zai fara tashi na biyu kafin kowa. Waye? Ina nufin cikakken masoyin annabi wanda ya samu komai saboda san annabi Muhammadu. Da sunansa Abdul Ka'aba, bawan Ka'aba. Da annabi ya zo sai ya canza mishi da suna Abdullahi, amma an fi sanin shi da Sayyidina Abubakar Siddiq. Wata rana annabi kallonsa kawai yayi, ya ce anta atiqun minan nar. Kai Allah ya kubutar da kai daga wuta, kai sai aka gaya mai haka. In baka a wuta ina kake? In baka a wuta a ina kake? In baka inda ake tsiya a ina kake? In baka inda mutane ke shan wahala a ina kake? Idan aka same ka a gun Allah ka zo ƙarshe. Haka annabi ya riƙe hannunsa ya yi gaba da shi. Sayyidina Abubakar Siddiq da aka yi maganan san annabi shi kawai na kalla. Da na gangaro sai na hangi wasu mata guda biyu. Mace ta farko ita ce Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Tana zaune ne haka wata rana a cikin ɗaki. Sai ta yi tunanin kai ya kamata manzon Allah ya sha zuma. Ya kamata manzon Allah ya sha zuma. Tana zaune cikin ɗaki, a inda manzon Allah yake zaune sai ga mala'ika Jibrilu ya sauko. Yana zuwa sai ya ce wa annabi, Khadija na nan fitowa yanzu da wani abu a hannunta. Da wani abu a hannunta. Khadija na nan zuwa yanzu da wani abu a hannunta. Za ta baka abin da ya kawo ni yanzu, ba aya na kawo ba, ba hadisi na kawo ba. Allah ne ya ce in zo in gaya maka yana gaishe ta. Sai ya ce amma ga nawa saƙon, ni ma a gaya mata ina gaishe ta. Wa ke gaishe ta? Mahaliccinka, mahaliccin annabi Muhammadu. Wa ke gaishe ta? Qul huwallahu ahadu, yana gaida na Khadija. Masoyiyar annabi ta farko in ka ji ana musulma to Khadija ce. Farkon imani ta rigisa da na Abubakar Siddiq. Ita ce farko a duniya duka. Annabi na saukowa da shi ta sa hannu ta yi me
ta karba. In takaita maka ayan da ya fara saukowa ta farko a ɗakin na Khadija ne, a gaban na Khadija shine ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Yana saukowa kogon hira da aka yi iqra bismi rabbika alladhi halaka, sai aka saukar da ya ayyuhal muddathir. Wannan kiran da Allah ya wa annabi ya kai ne lullube da bargo, waye lullube shi, waye ku faɗa wa mata, kun ga mata sun yi shiru dan ba su, ku gaya musu na Khadija ta lullube shi. Allah ya ce ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fadahhir wa rujza fahjur wa la tamnun. Da ma ɗabi'an manzon Allah na Khadijatul Kubra. Wannan masoyiyar wata rana na Aisha ta ce mata, ta ce wa annabi, haba kana zaune kullum Khadija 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 me da me Khadija ta fi mu. Wannan magana ta gaya wa annabi ya mashi zafi, sai ta gwammace ina ma ban gaya masa ba. Wannan maganar da nake yi yana cikin sahih muslim, kitabun fada'il Khadija, cikin sahih muslim, ɗaya daga cikin mafi girman littafi a hadisan annabi bayan Buhari, babi da yake bayana kan falalan na Khadija. In ka ji zaka ga wannan. Annabi ya daga ido, ta ce yayi fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Sai ya ce mata kai, ta ce bayan Allah ya musanya maka da wacce ta fita alkhairi. Ya ce a'a, to anan zan miki gyara, Allah bai musanya min da wacce ta fi Khadija alkhairi ba. Na Khadija a lokacin da aka ƙini ta nuna min so, a lokacin da na kawo sako ban ma gaya wa kowa ba, ita kaɗai na gaya wa ta karɓa, ta miƙa min kanta, ta miƙa min dukiyarta, ta aure ni ina shekara 25, ta zauna da ni shekara 25. Ita kaɗai ta sanni, ta zauna da ni a matsayin matata ina annabin Allah, ta kuma zauna da ni a matsayin matata ina manzon Allah shekara 25. Kuna ina a lokacin da ta miƙa min kanta, ta miƙa min duk abin da ta mallaka wajen ciyar da addinin Allah. Nana Aisha sai ta ji a ranta ina ma da ban faɗa ba. Wannan masoyiyar ita ce na tuno a mata na biyu. A ta uku sai na sake tuno wata sahabiyar manzon Allah wacce aka fara kashewa a musulunci, ita ce ta farkon shahada, mace ta farko da ta fara yin shahada saboda ƙaunar manzon Allah. Ita ce mace ta farko da ta fara yin shahada saboda ƙaunar manzon Allah. Sunan da Sumayya bintu Khabbab. Sumayya bintu Khabbab. Sumayya ita ake cewa Ummu Yasir. Sorry, ita ake cewa Imra'atu Yasir, maman Yasir. Ita ce ake wa laƙabi da Ummu Ammar, maman Ammar. Wannan matan idan ka ji ana cewa wata rana an fito yaƙi tare da annabi da sahabbai, kafirai sun zagaye manzon Allah, har ya kai ga wasu na kuka suna gudu suna yau ne kam da ƙyar in manzon Allah zai sha. Sumayya ita kaɗai ta zo take tambayan ina annabi, aka ce mata kai yau fa abin ba daɗi, ta ce ashe ba maza. Sannan kuna dawowa, ta yi ɗambara, ta yi buguwar ɗambara, ta hau abin hawa, ta jawo takobi sai filin yaƙi saboda tsananin ƙaunar annabi. A ce an zagaye annabi zai yi shahada muna raye, a sai dai bayan babu, sai da aka mata sara 70 a jikinta, sai da aka gama yaƙin tukuna annabi ya nuna ta, ita wannan mace ce ga sunanta ga abin da ta yi. Allah ya anshi shahadarta saboda ni. Ashe in ana magana ƙaunar annabi, mata suna da nasu tasiri. Kan ku bari a bakwa ƙaunar annabi. Tun da aka zo da kalmar shahada, yadda mai gidanki zai imani haka za ki imani, yadda zai yi sallah haka za ki yi sallah. Yasa ko masallaci ba hana ki zuwa ba, amma ki sallah ɗakin ki shi yafi. A hadisin Abu Huraira yana cewa la tamna'u ima Allah ila masajidillahi fa salatuhum fi buyutihinna khairun lahunna. Kan ku hana mata zuwa masallaci amma su tsaya su yi sallah a ɗakin su, ya fi musu alkhairi. Saboda in ta yi sallah masallaci ladan jam'i, in ta yi sallah ɗakin ta ladan jam'i. Amma shi namiji inda har yana jin kiran sallah sannan yake karfawa, in yayi sallah a ɗaki inda ta farilla ne babu, in na nafila ne za a bashi lada.
ita da nafilan da farilla duk in kai a daki ladan jam'i za a bata ka ji falalan da Allah ya wa mata na musamman ba dan su ba dan komai ba saboda su kawai a kiyaye su a kuma kare su nasu kenan ubanta ya kiyaye ta ya kula da ita uwarta ta kula da ita a ƙarshe mijinta ya kula da ita a ci gaba da hidimta mata hidima in ta mutu kuma a mata sutura ita Allah bai yi ta dan ta sha wahala ba waɗannan matan da tuna wajen me nuna ƙaunarsu ga annabi Muhammadu sayyidina Abubakar Siddiq a gefen maza shine sahabi na farko da Qur'ani ya nuna cewa sahabi ne a kogan garin Sauri lokacin da annabi ya hijira daga Makka za su tafi Madina a nan suka tsaya kwana uku kafafuwa na sai da ya taka waje alhamdulillah kuma Allah ya muku haka kuma Allah ya muku haka kuma Allah ya muku haka idan Abubakar Siddiq suna kwance a wannan dutsen aka zo da wani boka kabi sai ya ce musu wallahi akwai Muhammadu anan da Abubakar sai suka ce tun da kake baka taba mana ƙarya ba sai yau saboda haka za mu kashe annabi zai tona annabi zai tona annabi zai tona wanda Allah yake kiyaye shi da kansa ba ma shi ba hatta garin Madina annabi ya ce duk bala'in duniya ba zai shiga ba dalili saboda ita kadai ne garin da gabas yamma kudu arewarta mala'iku suke gadinta dalilin da yasa Allah ya kawo annabi ya zauna a wajen kenan yasa annabi yake cewa umirtu bi ummul qura Allah ya umurce ni ne da in tashi a inda nake in koma uwar birane ya ce ya riba a da amma a yanzu sunanta birnin duniya da kiyama nan ne aljanna take kuma nan za a yi tashin alkiyama dan aka busa ƙaho kowa zai tashi tafi ina annabi zashi ai dan ka gane wajen dalilin kenan da yasa yace ma baina baiti wa minbari sai yace riyadu tsakanin ɗakin nan nawa da wannan minbarin nawa naji haggun na zo na kuma nayi sallah raka'a biyu kuma Allah ya muku haka amin ya rasulullahi annabi yake cewa riyadun tausayi ne daga cikin tausayin aljanna aljanna a duniya take aljanna a duniya take ko a lahira mala a lahira take to ga pilotin ta nan ai madina lahira ce karshe ce duk wani shirin kiyama a can ake yi Muhammadu na gun Abubakar na gun Umaru na gun kowa da ka sani a wannan yankin Allah ya sa su to waɗannan cikakkun masoya kai hatta makabartar baqi'a jannatul baqi ake ce mai duk wanda ke cikin dan aljanna ne garin annabi Muhammadu ne fa shi yasa annabi yake cewa duk wanda ya samu dama a cikin ku ya je ziyarce ni duk wanda ku ya ziyarce ni zan cece shi abinda annabi ya faɗa kenan duk wanda ya ce ni zan cece shi yace kai duk wanda yake so in cece shi kai tsaye ya je Madina ya rasu kullum sai an binne mutane a masallaci a jannatul baqi tun da naje Madina wata sallar isha ne kawai ba mu yi sallan gawa ba ita kada ma tun da muka je kana assalamu alaikum canza tashi salatul janaza sai ku miƙe kuma a masu sallah aka gama a tattara aka kullum kaiwa ake in ka zo Makka ma haka duk sallah sai an kai kawo dole ne wannan a nan kuma Makka sunan makabartan jannatul ma'alla nan aka binne sayyidatuna Khadijatul Kubra sayyida Khadijatul Kubra tafi to nan Madinan fa shine burin kowane masoyi kai dan a gaya maka a kiyama a aljanna akwai tafki da annabi zai dinga ba mutane kullum man yashrabu fiha lam yazma abadan duk wanda ya sha daga tafkin annabi ba zai sake jin kishi ba har abada to wannan tafkin annabi ya ce kaga minbari na to a ƙasan ta take minbari a ina yake a ina yake ku ba ku fara jin Madina kiyama ba ce ba ku ji a ranku Madina kiyama ba ce duk gudun da kowa zai yi ai in ka mutu a Madina an kama sauki sai dai kawai ka tashi ko ka juya ina annabi yake amma in ka bari ka mutu a nan ko a Salaja ko a zange ko zangero yake cewa tun daga can fa za ka ɗebo gudu tun daga can akwai damuwa fa tun daga can za ka ɗebo gudu ina za ka je ai can ne filin taron Allah ya mana wannan arzikin dan darajar annabi Muhammad na dawo a farkon magana ta na faɗi wata aya nake cewa in kuntum tuhibbuna Allah
Allah ya ce in dai har kuna so na, yake gaya wa annabi ka gaya musu in dai har suna son Allah to fattabi'uni ku bi annabi Muhammadu. To zan tabbatar muku da cewa wannan faɗin Allah ne in kuna son Allah, wallahi tallahi lamiri ne da yake koma zuwa ga son annabi Muhammadu. Me dalili na? Ai ba a kwai sai da zakara. Shi addinin musulunci addini ne na hujja. In ka sani ka faɗa. Allah yana faɗa cikin suratul Nisa'i. Yana cewa aya ta 70, na'am, yana cewa ya ayyuhallazina amanu qad ja'akum rasulu bil haqqi. Ku ji kalmar nan. Ya ku wa'inda kuka yi imani, qad ja'akum rasulu bil haqqi. Haƙiƙa manzon Allah ya zo maku bil haqqi da gaskiya. Wake magana Allah ne fa yake sanar da mu ta bakin wa? Ta bakin manzon Allah. Sai da kansa sai ya ce wannan manzon da ya zo maku bil haqqi da gaskiya, to ku sani min rabbikum daga ubangijinku yake. Dalilin da yasa muka turo shi zan gaya muku yanzu ku ji daga gun Allah. Sai ya ce fa aminu khairan lakum, to an zo gun fa aminu khairan lakum, ku yi imani da annabi kawai shi yafi alkhairi a gun ku yi ashe cikakken imani da annabi ake, neman imani da annabi ake, samun imani da annabi ake, tabbatar imani da annabi ake. Sai muka koma gun annabi, to me ake nufi da wannan imanin da Allah ya ce a yi da kai? Kuna so ku sani? Sai muka ce sai ce to la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas. Imanin ba zai cika ba har sai ni Muhammadu na fi soyuwa a gunku fiye da yadda kuke son iyayenku, fiye da yadda kuke son ƴaƴanku, fiye da yadda kuke son kamai. Ashe haƙiƙanin imanin ma son annabi Muhammadu, imanin da annabi, haƙiƙanin soyayyar imanin annabi. To mu koma, in kuntum tuhibbuna Allah, in har ku kasance kuna son Allah, to fa yuhibbu Muhammadin fattabi'uhu, ku so Muhammadu ku bi shi, fattabi'uni ku dawo ku bi. Soyayya ku yi min, biyayya ku yi min. Suratul Nisa'i, wa man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. In kai wa manzon Allah zallar biyayya to gun Allah kai. Shi kadai ne yake da wannan, in ba Muhammadu ba wanda za ka yi ma wannan Allah ya karbe ka. Ku kalli wannan soyayya gunwa gun manzon Allah, ku kalli wannan imanin gunwa gun manzon Allah. Ashe haƙiƙanin imanin ka shi yasa da ka ji la ilaha illallah Allah ba zai karba ba har sai kai imani da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai kai imani da Muhammadu. In ka ce Muhammadu Rasulullah, Allah zai karbi imaninka saboda a cikin Muhammadu akwai Allah. Wannan annabin shi Allah ya turo mana bil haƙƙi da gaskiya, sai ce mu yi imani da shi kawai. Wallahi masoya annabi, kar ku yadda wani abu ya raba ku da son manzon Allah a zuciyanku. Abin da zai ba ku mamaki, mu da muke zaune a nan, annabi ya tara sahabbai wata rana yake ce masu, ku saurare ni ku ji, ga wani saƙo zan gaya maku na wasu cikakkun masoyana suna nan zuwa. Sai wani ya ce, ya Rasulullahi, ba mu ne cikakkun masoyanka ba? Ya ce, ko ai masoyana ne, gani ga ku, amma cikakkun masoyana suna nan zuwa bayan na tafi. Ku ji abin da annabi ya faɗa, nan ne za ku gane cewa da mu yake. Mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. An Aba Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, min ashaddi ummati li, alhamdulillah Rasulullah. Sai aka ji annabi yana cewa min ashaddi ummati li hubban nasun yakununa ba'adi yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi. Sadaqa rasulullah. Yace daga cikin al'umma waɗanda suka fi kowa tsananin ƙaunata
wasu mutane ne amma da su zo bayan na tafi. Ya ce za mu zo bayan ya tafi. Sai ya ce ɗayansu saboda tsananin ƙaunar da yake min sai ya gwammace ya rasa duk abin da yake da shi da ya maka ɗaya. Halin da muke ciki kenan yanzu. Ƙaunar da muke wa manzo Allah ƙauna ce sama da rai. Yadda Umar ya ce ma Annabi ina son ka fiye da yanda nake son komai na ban da raina. Annabi ya ce imanin ka bai cika ba. Sai ka fi so na fiye da yanda kake son ranka. Ƙaunar da muke wa Annabi ƙauna ce na saman rai. Shi yasa ko zagin Annabi kai sai mu haukace mu lalace. Ba ma iya gane kanmu sai mun ga baka. To ai in akwai abin da za a yi maka gaba da mutuwa shi ya kamata a yi maka. To babu. In ba ka mutu ba ba za mu taɓa samun natsuwa ba. Muhammadu ne fa. Muhammadu ne. Nuna masa hannu kawai in kai Allah baya so. Daga nan sai ya tsine ma ya sa ya ta ambata kargana har kiyama. Ka dubi babbarsa Abu Lahabin. Har yau kullum karantawa ake tabbaci ya da hannun da ya nuna wa Annabi Allah shi da kanshi ce na tsine wa hannun. Ma agna anu maluhu ma kasaba. Abin da duk ya mallaka da arziki da dukiya ba zai amfane shi ba. Matarsa ta fi kowa kyau a Makka a wannan lokacin. Ummu Jamila ake ce mata amma sai ta koma Ummu Qabiha uwar munana saboda ta ƙi manzon Allah. Har ɗaukan sanda ta yi tana bin ta je Muhammad masallacin Annabi wa ina Muhammadin. Ina shike ku nuna min shi ga Annabi a zaune ga Ababakar ga Umaru ta ga kowa bata ga manzon Allah. Ba ai sai ya so a gansa. Sai ya so a ganshi ai Muhammadu ne fa. Muhammadu ne fa. Gashi a zaune yana kallanta tana aina Muhammadin. A baina addinaka. Mun ki addinin naka ba za mu bi ba. An ce ka gaggayawa wai saboda aya ya sauko. Sai Annabi ya karanta aya hankalin sa bai tashi dan sun san daga nan wannan har abada ba zai musulunta ba kuma har abada ya taɓe. Sai ta ce wai wannan magana da Annabi ya faɗa ya ci mata mutunci ya kuma ci wa mijinta mutunci saboda haka ita ce za ta ɗauki fansa. Malam da ta ɗau wannan sandan tana zuwa da shi har masallacin Annabi masallacin Allah. Daga nan sai Allah ya haɗa da ita sai ya ce me wa mara'atuhu. Sai ba da misalinta da abin da ta zo da shi. Wa ta taɓa? Muhammadu fa. Allah baya uzuri. Akwai daga cikin sahabban Annabi wanda ya zo shedan ya ruɗe shi ya koma yana ƙin Annabi. Wallahi a Madina binne shi aka yi ƙasa take an sansa. An sa shi ta fitar an sa to ai dan wuta bai zama gun. Dan wuta bai zama gun ko gidan Annabi dan wuta bai zama. In dai dan wuta ne abu bai zama a gidan. Shi yasa wallahi ba takalmi ba. Ƙuran bangon Annabi ya fi kowa daraja a duniya. Allah ya zaɓe shi. Kai me yasa ba zaɓe ka ba? Dan a gaya maka cewa kana daga cikin mafi sharrin al'umma. Kai gurgurun ni ƙarni. Mafi alkhairin ƙarni shine ƙarnin da nayi da ni da sahabbaina. To mafi sharri fa shine zamanin da ba Annabi. Shine kawai shine kawai mafi sharrin lokacin da muke kenan a yanzu. Masoya Annabi Muhammadu. Mu dawo sai da na Abubakar Siddiq. Sai da na Abubakar Siddiq ƙaunar da yayi wa Annabi shi yasa ya samu daraja maɗaukakiyan da babu wanda zai nuna hannu yau ko ya ɗaga hannu yau ya yi tunanin ya kai sai da na Abubakar. Malam wallahi da na je raudan Annabi na tsaya haka na yi kwana biyu ina zuwa raudan ko salati ban iya yi ba. Salati nan ga Annabi ban iya yi ba. Na yi kwana biyu tun da na sauka na tafi masauki. Aka ce wai babu bukin daga Najeriya. Na ce a hau ga masallacin Annabi. Ai ta ce ba dai na zo ba. Aka kira ejen ɗina aka ce a bari sai zuwa la'asar. Na ce ba komai. Mun zo ƙarfe 2:10 muka sauka Jidda. Mun ƙaraso Madina da sassafe. Na koma masallaci na yi zamata da jakata. Baƙon Annabi. Kana zuwa babu salam ita ce ƙofa ta farko. Masallacin Annabi tana da ƙofofi ya fi 300.
amma babu salam ita ce kofa ta farko. Kana zuwa la ilaha illallah, wallahi za ka ga raudan annabi, wannan koren abubuwan da wannan ɗan ƙarafan da ka sa ido har kabarin sai ka gani. Amma abin da zai baka mamaki, kana ɗan matsawa gaba kaɗan za ka ga wani kabari kusa da na annabi, to na saye da na Ababakar, kuma soyayyar annabi ta jashi baku. Soyayyar annabi takan sa mutum ya kai muƙamin da waɗanda suka daɗe a rayuwa ma ba su kai shi ba, to kai sai ka samu saboda son manzon Allah. Sai da na Ababakar Siddiqu, sai da aya ta sauka a kansa, wa sayujannabuha atqa allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin illa ibtiga wajhi rabbil a'la. Lokacin da ya musulunta komai nashi ya miƙa ya sallama, annabi zai yi hijira ya ce to sako fa ya zo daga Allah ya umurce ni tafi Madina, ya ce ai tare za mu je. Ka dubi wani sallamawa ta ƙarshe, tare za mu je. Ko da suka isa wannan bokan da na gaya muku da ya ce akwai, aka kashe shi, sai da na Abubakar ya ce annabi ya Rasulullahi, da ɗayansu zai ɗan sunkuya fa zai gan mu fa, sai annabi ya dafa shi. To wannan abin da Abubakar ya yi sai da Allah ya ba da labarinsa a Qur'ani. Hash! Sai da Allah ya ba da labarinsa a Qur'ani. Sai annabi ya ce masa, shine idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Haba Abubakar, ba komai, ai Allah yana tare da mu. Yasa ba matsiyaci kamar mutumin da zai buɗe baki yana zagin sahabban annabi. Allah ce musu yayi Muhammadu, sai ya ce Rasulullahi, abu na uku sai ya ce wallazina ma'ahu, kuna ina ku? In kuna ciki to sai dai a ƙarshe, amma wayanda suke tare da annabi su ne. In kana so ka gane, wallahi daga raudan annabi fa sai na Abubakar. Ka kalli abin, daga raudan annabi sai na Abubakar. Annabi yana cewa ana awwalu man yashaqul am yawmal qiyama. Ni ne farkon wanda za a tsage kabari in fito. Malam, daga annabi sewa. Sai killa kai ma sai an gama kafin ka taso. Saboda kana nan kana tattaki ko? In ka fara tattaki yaushe za ka ƙaraso. Muhammadu Rasulullah. Abin da ya jawo mashi wannan son annabi Muhammadu. Sumayya bin Khabbab, abin da ya jawo mata wannan son annabi Muhammadu. Nana Khadijatul Kubra, abin da ya jawo mata wannan son annabi Muhammadu. A magana ta na kusa da ƙarshe, ƙalubale ga masoya manzon Allah. Ƙalubale ga masoya manzon Allah. Da Allah ya ce Muhammadu, sai ya ce Rasulullah, sai ya ce me wallazina ma'ahu ashiddau alal kufari, amma me ruhama'u bainahum, sai ya faɗi wata kalma daidai wannan gaban zai magana, sai ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Idan kaga sahabban annabi, saboda tsabar ibada za ka ga ibada a tare da su. Saboda tsabar ibada za ka ga alamomin ibada a tare da su. Saboda tsabar sallah goshinsu har wani alama yake. Wa yake ba da wannan misalin? Wa yake ba da wannan misalin? Kai da ni muna ina? Da wa ake magana? Da sahabban annabi Muhammadu. Kai da ni muna ina? Muna iya shigowa ne kawai idan har zuciyarmu yana so, yana san annabi. To abin da nake so mu lura da shi a nan, Allah ya ce saboda tsabar ibada har alama yake yi a goshin. Wani irin alama? Ita ce alama ta sallah. Masoyin annabi, annabi yana cewa babu wani ibada da nake so nake jin daɗi illa in ga kawai gani na tsaya gaban Ubangiji muna ganawa. Ya buɗe baki ya ce wa sahabbai, al-musalli yunaji rabbahu. Duk mai sallah yana ganawa ne da annabi Muhammadu. Amma yau ka sami masoyin annabi, za a kira sallah yana zaune. So yake lokacin sallar ta jira shi, waye kai? Waye kai? Sahabban annabi ne fa wata rana suka fito. Wata rana suka fito. Annabi ya ce musu, kar ku yi sallar la'asar sai kun isa waje kaza.
suna kan tafiya sai la'asar ta kama su sai aka rabu gida biyu wasu suka ce annabi fa ya ce kan mu yi sallar la'asar sai mun isa kuma gashi ba mu isa ba ga lokacin sallah yi sai suka ce mu fa za mu yi sallah saboda Allah ya ce inna salata kanat al mu'minina kitaban mawquta sallah ta kasance ga mai imani a ƙayyadaddun lokuta da muna tare da shi a nan wallahi da shi zai jagoranci mu yi sallah sai suka juya suka yi sallah gefe ɗayan kuma suka ce mu ba za mu yi ba dan Allah ya ce ajibu da iya lahi wa nan rasuli za da aku ku an ta kiran Allah ku an ta kiran annabi in annabi ya bada umarni ku bi kawai ba su yi sallan ba sai da suka yi sallah ana dawowa aka ce to ya rasulullah ga abin da ya faru ya ce dukkan ku kun yi daidai hakimun bil adli zu sharaf muhammadun ma'adil in'ami wal ikami muhammadu khairu khalqillahi min mudarin muhammadu khairu rasulillahi kullihim muhammadun dinuhu haqqun nadinu bihi muhammadun mujmilan haqqan ala alami muhammadun dhikruhu rawhun li anfusina muhammadun shukruhu fardun على الأمم محمد زينة الدنيا وبهجتها محمد كاشف الغمات والظلم محمد سيد طابت مناقبه محمد طاهر من سائر التهم محمد صفوة الباري وخيرته محمد كاشف الغمات والظلم صلى الله عليه وآله وسلم wannan annabin gwanin adalci shi yake pointing yake nuna wa mutane ummuna Aisha ta ce ya Rasulullahi ar gafara Allah da kama ta kaddama min zambi ko ma ta akhara Allah ya gafarta maka duk abin da kai ko mu tsaya anan yaya kana tuba kanka wahala yayi sallah har ya kai ga kafafuwarsa suna wani abu mai kama da kumburi da dare yayi nafila da rana yayi sallah dai sallah amma sai ya zama da yau masoya annabi ba mu soyu da sallah ba san annabi shi zai ja ka zuwa ga ibada san annabi shi zai ja ka zuwa ga aikin annabi yau ya zama na kana san annabi amma aikin annabi ba ruwanka da shi kana ganin annabi zai farin ciki da kai waye kai yace mana na Aisha afala akuna abdan shakura shin bana zama bawa mai godiya ba Allah ya min kyauta ba zan ce mata na gode ba sai ta ja bakin ta kawai ta yi shu awwalu ma yuhasabu bihi abdi yawm al-qiyamati as-salah farko abin da za yi wa bawa hisabi da shiga al-qiyama shine sallah fa in salahat amalu kullu in sallah ta yi kyau komai ma yayi kyau fa in fasada amalu kullu in ta lalace komai ya lalace kalubale ne fa ga masoya manzon Allah da ayan nan ta sauko wailul lil musallin annabi ya ce azaba ta tabbata ga masu sallah sahabbai suka fashe da kuka ya rasulullahi muna sallan kuma za a yi mana azaba sai ce a'a ba ku bane allazina hu an salatin sawu wayanda a sallolin sai sun ga dama suna yi wanda a sallolin sai sun ga dama suke joni wanda a sallolin in sallama ta wuce ba su yi annabi ya ce su ne sai ɗaya daga cikin ya rasulullahi mun ji sabon kalma wailin me ake nufi da wailin annabi ya ce wata kogo ne a jahannama in aka jefa mutum sai shekara 40 yana gangara bai kai ƙasa ba kai ga masu sallah sai ɗaya ya ce ma annabi 40 ɗin irin tamu ta duniya sai ce a'a fi yaumin kana miqdaruha 50 alfasana kowane yini ɗaya a kiyama daidai yake da shekara 50,000 sai su kai shiru sai ɗaya ya ce yanzu shekara 50,000 kenan sau 40 a'a shekara 50,000 sau adadin kwanakan duniya abinda duk ya bayar sau 40 annabi ya ce sadakata idan kai shekara 50,000 sau 365 adadin kwanakan duniya in ka haɗa abinda duk ya baka kai shi sau 40 zai baka shekara miliyan 83 da 'yan kai shine fa shekarun da wanda yake sallah in sai ya ga dama zai yi fa a gidan wuta kafin a fidda shi a sashi aljanna in muka yi wa manzo Allah haka an masa butulci ina soyayyar mu yake soyayya fa ita take sa mutum yayi biyayya ko baya so idan kana so nawa ne saurayi yakan bi budurwarsa so nawa budurwa take bin saurayi akwai abin da yake bata ne soyayya ce to in dai har da gaske ne muna san annabi me zai sa aikin annabi ba zai zama aikin mu ba za mu bari muna masoya annabi mu zama cikin yan wuta kai wuta ko na kwana ɗaya ne akwai daɗi ne kullum ma na juludun baddalnahum bi juludin gairuha Allah ya ce a duk lokacin da aka shafi mutum a gidan wuta komai na jikin shi zai tsiyaye ya narke sannan za a mai da jikin a cigaba da mishi azaba masoya annabi ina gargaɗin ku
ina gargaɗi na mu zamo masu kula da sallah. Umarni ne na Allah da shi yasa da Allah ya tashi magana akan maganan a kula da sallah ma kawai magana ɗaya kawai yayi a cikin suratul Juma'a yana cewa ya bada misali da mafi girman salloli ita ce na Juma'a sai ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'a ya ku wa'anda kuka ce ku innan masoya annabi ne kun imani da manzon Allah idan aka kira sallah ranar Juma'a sai mai Allah ya ce fas'au duk abin da kuke yi ku bari in aka kira sallah duk aikin da kike yi ki bari. Wata makwabciya ta Amina inda nake makaranta wallahi sallar magariba aka yi tana yin abinci ba ta sa abinci a wuta ko sai alaula tana yin alaula ku yi mana shugu dan annabi kai in ba za ki shugu ki wuce gida zaman Allah da annabi muke manzon Allah na gunna kike wannan abun kina da hankali kuwa haba ke baki ga idanuwan mutane ba suna jin saƙon Allah saƙon annabi baki san Allah ne ya faɗa a cikin alkur'ani ba yake cewa annabi wa kullun naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka mukan zaunar da kai baka labarin annabawa da duk wahalhalun da suka sha da irin saƙonni da suka kai da irin abubuwan da ya faru da al'umman su kuma Allah ya gaya wa annabi ba Allah zama da annabi yake gaya masa yanda muka zauna nan shi yasa duk malamin da ke inkarin zama dan annabi ma shi ma yana yi in ya zauna masallaci me yake yi yau killa ya bada labarin annabi Musa ko killa ya bada labarin annabi Yusuf killa ya bada labarin annabi Nuhu ko wa ya gaya masa annabi Muhammadu ko yake gaya wa al'umma ina ne ba masallaci ba ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura duk nan ma inda muke nan masallaci ne za mu yi alwala mu sallah ana albarkan wa albarkan annabi Muhammad tun mutu wannan alfarma inda da ne baka isa kai sallah anan ba zaka samu akwai inda Allah yake mukaddasa duwa sai ya samu wani waje kawai ya ce to nan angon bi ma'ana ce nan ka busa nan ne ko za ku dinga sallah daidai nan wanda ke Kano sai ya zo nan ta Lagos sai ya zo nan akwai damuwa ko babu yanzu ma an ce ka yi a gidanka ga masallaci a kofar gidanka ba ka zuwa an tambayi imamu na Ali me annabi yake nufi da wannan hadisin wata hadisi ce hadisin da annabi yake cewa la salatu lil jaril masjidi illa fil masjidi babu sallah ga makwabcin masallaci sai a cikin masallaci da aka tambayi imamu na Ali me Allah yake nufi da wannan da me annabi yake nufi da wannan sai ce abin da annabi yake nufi shine duk wanda aka kira sallah ya tabbatar da ya ji kiran sallah bai sallah ba ko ya Allah bai ansa ba sai yake ce musu ba ku ji annabi yana cewa ibn maktum ba sahabin annabi ne fa kuma makaho bal a ƙarshe ma saboda ƙarfin imani sai da ya zama ladanin masallacin annabi yazo ya ce wa annabi dan jagora na wani lokaci baya nan makaho ne annabi ya ce wa annabi zan iya yin sallah a gida sai annabi ya ce eh zaka iya yin sallah sai kama haya zai wuce sai da taku 1 2 3 4 sai annabi ya ce mishi ya dawo hal sami'tun nida in an kira sallah kana ji sai ce na'am sai annabi ya ce to fa aji ba dole ka amsa in dai har makaho da bai da dan jagora an ce in yaji kiran sallah ya amsa ina kai da kake da kafafuwa kake da idanuwa kake da hankali lafiyar kalau cikin tsalle uku zaka iya zuwa masallaci mu kula fa maganar wutan nan ga masu sallah fa gaske ce fa aya ce cikin alkur'ani kana karantawa ina karantawa kina karantawa ko me kike in aka kira sallah ki kai saboda tsananin ta ma annabi cewa yake wallahi in ma babu ruwa a wajen ki taimama kai in ruwan da yake a wajen ba zai ishe ka alula ba baka taimama dole kai sallah a lokacin kai taimama kai sallah a lokacin in baka iya taimama ba ka je ka tambayi malamai ba kowa bane zai zama malami annabi ya ce kun aliman aw muta'alliman aw samian aw muhibban la takun khamita matulaku kai kokari a rayuwarka ka zama malami ko ɗalibi ko mai sauraron karatu ko kuma mai son masu karatun kai ya zama ka zama na biyar sai ka halaka waye na biyar shine wanda shi ba malami ba ba ɗalibi ba bai sauraron karatu kuma bai jin karatu in baka san da ake taimama sai ka je ka samu malami ya gaya maka kuma za ka dace duk wannan tsawatar fa akan me akan maganar sallah mafi soyuwar ibada gun annabi Muhammadu sai da tuna Fatimatu Zahra alaiha salam aka ce wasu dararen ma in ta soma sallah sai an kusa asubahi take bari ita da safe take hutunta tunda Allah ya ce wa babanta wa min al-layli fatahajjab bihi nafila sai ta ce ai tare muke in dare yayi tashi kai nafila wata rana Abu Hurairah ya ce ka ɗaya rage yin abin kunya aka ce me ya faru ya ce naga annabi ya tada sallah wata rana cikin dare sai na bi shi ya jawo alif lam sai na ga ya kai ƙarshe ya sake ɗebo al-imran
na ga ya kai ƙarshe sai ya ce kaɗan ya rage kawai izu. To ana kai nisa'i ya ce a nan ne sai na ga ya yi ruku'u. To da ya yi ruku'u muka yi shuru a ruku'u an ya ce wallahi a ruku'un annabi sai da ya kwatankwace irin tsayuwan da ya yi a ruku'u. Ya ce yana assalamu alaikum shi ya gama assalamu alaikum da shi da tashi da wucewa. Ya ce ina tsoro kan annabi ya sake tada wata. Wani sirri zan ba ku mata, duk matan da take yawan samun matsala da mai gidanta ta yi ta sallar dare wallahi Allah zai daidaita su. Akwai wata matan annabi da suka dan samu wani matsala da annabi sai ga mala'ika Jibrilu sai ya ce wa annabi a gaya wa mata mu muka sa hakan ya faru saboda mu koya musu wani karatu, a kyale ta tana sallar dare tana kuma addu'o'i da dare. Shi ibada da dare ba kamar yadda yake da sauran ranaku bane. Da dare fa sai kamar yanzu da muke a nan mutum nawa ne suke zama irin namu, su suna nan suna bacci mun tsaya muna isar da sakon Allah, sakon Annabi Muhammadu. Saboda haka ina ja ma kaina kunni, ko da wannan sakon kaɗai muka riƙe a wannan taron yau wallahi ya ishe mu. Magana ta ƙarshe mu sani cewa za a ba mu littafi ranar alkiyama. Wannan zaman da muke a kai za a rubuta a cikin littafinka akan me ka zauna akan me kake. Wasu suna nan a hotel suke suna ta sharholiyar wani abun suke yi daban. Mu nan ga mun tsaya muna isar da sakon Allah, muna isar da sakon manzon Allah. Za a ba mu littafi haka Allah ya tabbata kuma annabi ya gaya mana. Littafi guda biyu, akwai na dama akwai na hagu, akwai wanda za a bashi da dama akwai wanda za a bashi da hagu. Cikin suratul haqqa Allah ya ce amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Wanda aka bashi littafinsa da hannun dama zai yi kuka na farin ciki har ya dinga nuna wa mutane a ku kalli littafi na. Ko jarabawa aka baka in ka ci duka ya kake yi, kana boyewa? Amma in ya zama na F9 sai ka ji mutum ya yi wani haka. Yan iskan malaman na ai dama yaya wallahi ba ma ba littafin ba, amma an gaya min cewa fa malamin kaza ya haɗu da ni. Ka nuna mana, saboda ya san babu abin arziki a ciki. To kowannen mu sai an bashi littafi. Wai ka sani cewa mala'ikun nan da suke tare da kai duk abin da kake yi suna rubutawa. In hidima annabi kake suna rubutawa, in hidimar tsiya kake yana na a cikin littafin ka. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ba abin da zaka yi wanda ba shi a cikin littafin ka. Mu kula. Wani sahabi ya tambayi annabi ya ce to irin badalan da muke yi kuma mu zo muna istighfar, ya ce idan har kuka yi istighfarin Allah ya ansa to sai Allah ya sa mala'ikun su manta ran da za ka karanta littafin ba za a ambace shi. Mu ce alhamdulillah. Mu ce alhamdulillah. Sahabin ya gama magana kenan bai wuce ba sai annabi ya ce mishi zo mala'ika ya zo yanzu ga wata garabasa. Mu ce alhamdulillah. Sai aka ji annabi yana cewa inna Allah tajawiz an ummati al-khati'i wan nisyan wa ma tukru alai. Ga ƙari duk abin da kuka yi a mantuwa Allah ya yafi muku. Duk abin da kuka yi a kuskure Allah ya yafe muku. Kai duk abin da aka tilasta ku kuka yi ma na laifi shi ma Allah albarkan wa. To in aka baka littafin ka hannun dama za ka kunna fa huwa fi aishatin radiya. Wanda aka bashi littafin shi lalle yana cikin rayuwa wacce take yardajiya a firjam. A ina ne zai yi wannan rayuwa radiyan? Fi jannatin, a cikin aljanna madaukakiya. Ya ake yi a ciki? Idan misali Allah ya muku ni'ima na abubuwan da za ku ji daɗi, ya ce ku dufa daniya. Duk wani abu da za ka iya tunawa mai kyau a kusa yake. Kai hatta 'ya'yan itatuwar ta ma dab da dab suke, kawai da ka daga hannu wani ya sake zuwa. Daga nan sai Allah ya ce kulu washrabu hani, ku ci kawai ku sha. Saboda irin wahalhalun da kuka sha a duniya, kar ku yi kaza kar ku yi kaza kuma duk kun daure, to yau ne ranar farin ciki. To inda damuwan yake shine na ƙarshen da anan ne zan rufe magana ta. Allah ya kare mu. Sai ce wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, amma wanda aka bashi littafinsa da hannun hagu fa yaqulu ya laitani, sai ce o kai tona lam uta kitabiya, ba ma ban littafin ba sai ya boye. Kaga haka ake yi ko a nan duniya haka ake yi ko an baka littafi
wanda kaga F9 ne duka sai ka ɓoye, kai kanka ba za ka kalla sau biyu ba, ba za ka bari wani ya gani ba. Daga nan ne kuma sai ya fara surutai shi kadai. Walam adri, ku faɗa mana ku ƙarasa, walam adri ma hisabi zai ce oh to ban ma san ya ma hisabi na zai kasance ba, a'a wahala zan sha, duka zan sha, wuta Allah zai sa ni, shi kadai dai ya ɗargu dan ya san yana cikin damuwa. Bai sa annabi a ransa bai sa yau ayyukansa ba za a bindiga da su ba, gashi an dawo mashi da su. Sai me a gaba? Ya laitaha kanatil qadi, ina ma da in sake mutuwa. Zai yiwu? Ai ka zo kenan. Ai duk wanda ya je kiyama wallahi ka san me ake yi, fa izahum bisayira ake, kawai za ku ga kun bayyana ne ko a kiyama ga kuna dukan ku kawai. Duk wanda kuma yazo wallahi ba zai koma ba, ba mutuwa ba rayuwa. Ya laitaha kanatil qadiya. Sannan sai me a gaba? Ma agna me? Ma agna anhu. Ma agna me? Ma agna anni maliya. Duk abin da na tara a duniya bai amfane ni ba. Ina da sojoji, ina da dukiya, ina da kaza, yau ina ranar su. Sai me na gaba? Ma agna anni maliya. Halaka anni sulbaniya, girman kai da isa da nake nunawa yau ta halakar da ni. Wannan maganganun da yake yi, mala'iku suna nan sai cin baki suke, sai cin baki suke, hankalinsu a tashe, jira kawai suke Allah ya bada umarni. Daga nan ne kuma Allah sai ya ce, ku zuhu, ku rike shi, fagulluhu, ku ɗaure shi, sun jahima. Allah ya kare mu. Wallahi mu sani, san annabi tana tafiya ne da aiki. San annabi tana tafiya ne da aiki. Mu tuba daga munanan ayyukanmu sai Allah ya gafarta mana. Sai mu tabbata cikakkun masoya annabi Muhammadu. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.